Kai jama'a. Ta ci cin wuta. Kana gani fa ce wai wannan ba za ta karɓa saboda Allah. A ba dan Allah. To ya za ka yi? Ai ni samu kawai zan manna almajiri. Kuma zai karɓa almajiri? Za su dama almajiri. Ai almajiri ya san ta zai kashe. Kawai da kanifa sai ATM din samu dan je ya zan yi kwana biyu a banki a bani $2000. Dai ban ka ta zama a ba almajiri wannan kuɗi. Ba ta inda an ji ba sama ba zai karɓi. Ni kenan. Allah kawai in ba zai karɓa ba ni kuma kawai sai in ci ci magani kawai sa in baya kaya in baka. Ina da rikon wata ɗan canji da na kana ina ne ma ina haka da kala da bani a yawa 500 ce a ga wannan ana karɓar irin wannan kuɗin yanzu babu to sai wannan iri kenan sababbin kuɗi za ka ban ko kai mun transfer ta account ina ni sai ATM zan ce ko mene ATM ina da what Hashim TV, danna mana subscribe ya kana ku danna ƙararrawa mun dora.